wata gaza da ni dai musbahu mallakin ki ne ai najma so halitta alƙawarin ki na rike a zuci. Ga wata gazar musbahu najma mallakin ka ce ni ka rike amana har abada ba za na yada kai ba. Zo ki amsa ni da gaske da tabobin ki bar batu da wasa wani al'amari na ɗauko kunnen ki za da fesa lamari na so ne kin tabbata da yafi yar titi. Najma so halitta alƙawarin ki na rike a zuci. Ka zamo jinin jikina gare ni musbahu ka fi komai alƙawar nai ma a ƙaunar ka zan furi har in yi maimai zan yi maka ladabi da maken gyaɗa a ce ta yi mai zan yi maka garkuwa in faɗa da masu yi ma habaici. Ki zara don Allah Najma kar ki sa da kuka. Ka rike amana har abada ba za na yada kai ba. Ni gare ki da taho Najma ki hanzari ki leko dan bara da ki a soyayya hannuwa da kin ga koko. Ki yi min izini Najma sako da zo na miko. Kin ji duka sai rigana a zuciyar ki min masauki.